Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani abu da ya kamata al'ummar ƙasa su sani shine musamman matasa. A wani bincike da masana suka yi sun tabbatar da cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya albarkata da yawan matasa. Shin kowace irin gudunmawa matasa ke badawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar? Shin kowace irin gudunmawa hukumomi ke ba wa matasa domin kawo ci gaba da kuma sauye-sauye a cikin wannan ƙasa ta Nijar? Wanda sanin kowa ne cewa ga dukkanin ƙasar da ta ci gaba ne ta hanyar bunƙasar rayuwar matasa. To sai dai a cewar masana, ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da matasa ba su samun goyon bayan shugabanninsu domin kawo ci gaba da kuma sauye-sauye a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A matsayinka na matashi kuma mai kishin ƙasarka, mai son ci gaban ƙasarka, wacce irin gudunmawa kake ba ma ƙasarka a kullum? Wanda sanin kowa ne cewa matasa su ne ake ganin cewa su ne shugabannin gobe, kuma su ne iyaye a gobe, kuma su ne shugabanni a gobe a kowace irin ƙasa ce. To sai dai a cewar masana, ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da shugabanni ke daƙile yunƙurin ci gabansu ta kowanne irin fannuka, musamman fanni na siyasa, wanda a cewar masana ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke daƙile yunƙuri na matasa a fagen harkar siyasa na yau da kullum a cikin wannan ƙasa. Wanda a cewar masana duk ƙasar da take son ta ga ta ci gaba, to ya zama mata wajibi ta jawo matasa a jika, ta jawo matasa domin shiga kowanne irin al'amura na yau da kullum na cikin ƙasa, tare da ba su cikakkun damammaki domin kawo basirar da Allah ya hore musu, tare da haɓaka ci gaban kowace irin ƙasa ce. A cewar masana, ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya hore ma tattalin arziki, na ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya horewa arziki na ma'adanai a cikin ƙasa. To sai dai kowace irin riba matasa ke amfana da ita a matsayinsu na 'yan ƙasa, wanda ƙasar su ke da arzikin da a iya cewa ba kowace ƙasa ce Allah ibuwa yawa wannan ƙasa ba, wanda ana ganin cewa a matasa da yawan matasa da Allah ya hore ma ƙasar Nijar na da damar da za ta iya haɓaka ci gaba ta fannuka da dama. Wasu na ganin cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a bawa matasa dama ta fannuka da dama, musamman a cewar masana, a duk lokacin da wani matashi ya yunƙuro ko kuma ya taso domin kawo ci gaba ko kuma baje wata basirarsa da Allah ya hore masa, wanda a cewar masanan ana ganin cewa wannan basira tasa ka iya kawo ci gaba ga rayuwarsa da ma kuma ci gaba ga rayuwar 'yan ƙasa, tare da samun abin yi ga al'ummar ƙasa ta wannan fanni da basira da Allah ya hore masa. To sai dai masanan sun tabbatar da cewa ga dukkanin matahin da Allah ya hore wannan baiwa, hukumomi ba sa ba shi gudunmawar da ya kamata domin kawo ci gaba da kuma ci gaban rayuwarsa da ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wanda a cewar masanan hakan ba ƙaramin koma baya bane a cikin wannan ƙasa da ma kowace irin ƙasa wacce ba ta ba wa matasa dama domin su zo su taka rawar gaban hantsi. Mai sauraro, na san kai da kanka baka buƙatar sharhi ko kuma wani abu wanda ya danganci bayani a game da daƙile yunƙurin matasa da ake yi a cikin wannan ƙasa, wanda kai da kanka idan kai nazari kai duba za ka tabbatar da cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a ba wa matasa cikakkiyar damar da ya kamata a ce domin kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To idan har ta tabbata cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke daƙile yunƙurin ci gaban matasa, menene makomar matasa a wannan ƙasa a gobe, wanda ake ganin cewa matasa su ne shugabanni na gobe, kuma matasa su ne ummul aba'isin ci gaban kowace irin ƙasa ce, wanda ake ganin matasa su ne iyaye a goben kowace irin ƙasa ne. Idan har ta tabbata, to menene makomar matasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar? Wannan ita ce tambayar da ya kamata a ce kowanne ɗan ƙasa yana yi ma kansa. Menene makomar matasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar? Wanda kowa ya sani cewa idan kai duba musamman fanni na siyasa, tun da kan majalisar dokoki zuwa majalisar zartarwa, za ka tabbatar da cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a ba wa matasa dama domin shiga irin wannan fannuka, wanda idan kai duba a cikin wannan fannuka za ka ga cewa wanda suka mamaye wannan fage za ka ga mutane ne wanda a iya cewa gobansu ba ta da nisa. Ma'ana dai tsofaffi da dattijawa suke mamaye dukkanin wani al'amura na yau da kullum da ma kuma fagen siyasar ta wannan ƙasa baki ɗaya. Akwai wanda irin fannuka da ake buƙatar ci gaba a kowace irin ƙasa ne, to ya zama wajibi a janyo matasa a jika domin nuna musu, domin tafiya da su, domin kawo ci gaba a cikin kowace irin ƙasa ce da ke buƙatar samun ci gaba ta kowanne irin fannuka.
To sai dai tuni wasu kungiyoyi masu zaman kansu ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu bisa wannan kididdiga da wannan masana suka bayar, wanda a cewar wannan kungiyoyi masu zaman kansu sun tabbatar da cewa ba fa kasar Nijar ce kadai ke fama da wannan matsala ta hana matasa taka rawar gaban hantsi a kowanne irin fannuka ba a cikin kasa, wanda a cewar wannan kungiyoyi nahiyar Afirka baki daya ke fama da wannan matsala ta hana matasa taka rawar gaban hantsi a kowanne irin fannuka a cikin ƙasa, wanda a cewar ƙungiyoyin hakan ne ke kawo rashin samun ci gaba na matasa a cikin wannan nahiya ta Afirka, wanda a cewar wannan ƙungiyoyi masu zama kansu muddin shugabanni na nahiyar Afirka ba su canza salon yadda suke gudanar da tsarin mulkin su tare da bawa matasa damammaki domin shiga wasu fannuka a dama da su ba, to fa hakan ba karamar matsala bace a wannan nahiya ta Afirka, wanda a ce wasu hakan ba fa karamin koma baya bane a cikin wannan nahiya tamu ta Afirka, wanda a cewar wannan kungiyoyi hakan na ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo barazana na rashin samun ci gaban rayuwar matasa a wannan nahiya tamu ta Afirka, kuma hakan na ɗaya daga cikin ummul aba'isin da ke kawo dalilin da ke sanya matasa ke kokarin yin hijira daga wannan nahiya ta Afirka zuwa wasu nahiyoyi na duniya baki daya, wanda sanin kowa ne cewa nahiyar Afirka na ɗaya daga cikin nahiyar da matasanta ke kokarin yin hijira zuwa wasu ƙasashe domin tsira da rayuwarsu da kuma inganta rayuwarsu ta fannuka da dama, wanda a cewar wannan kungiyoyi masu zaman kansu idan har hukumomi ba su yunkurin dakile wannan matsala na hana matasa taka rawar gaban hantsi a wasu fannuka da dama ba, to hakan zai ci gaba da shafar ci gaban da kuma haɓaka tattali da kuma ci gaban matasa na wannan nahiya ta Afirka, wanda a cewar wannan ƙungiyoyi idan har hukumomi sun yi yunkurin magance wannan matsala ta hana matasa taka rawar da ya kamata a kowanne fannuka, musamman fannukan siyasa, fannukan wasanni, fannuka da dama wanda ake kallon wannan fannuka ne matasa za su iya bayyana basira da kuma baiwa wacce Allah ya yi musu domin kawo ci gaba a cikin ƙasarsu, wanda a cewar masanan idan har hukumomin ba su dakile ba to fa hakan ba karamin koma baya bane ga nahiyar Afirka, musamman yanda ake ganin matasa na nahiyar Afirka ke yunkurin ƙetarawa zuwa wasu ƙasashe na turawa domin tsira da mutuncin rayuwarsu, domin tsarawa rayuwarsu rayuwa mai kyau, wanda suke ganin cewa ƙasashensu na Afirka ba za su taɓa samun irin wannan damammaki da suke ciki ba. To, wasu dai na ganin cewa wannan ƙasa ta Nijar idan har ba ta yi yunkurin magance wannan matsala ta hana matasa taka rawar gaban hantsi a wasu fannuka ba, to fa hakan ba karamin ci baya bane ga wannan ƙasa ta Nijar. Jama'a muna godiya, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun shirye-shiryen mu.